yawa to a cikin aqidan ahli sunna cewa bayan manzon Allah ba wanda ya kai sahabbai daraja, ba wanda ya kai sahabbai daraja. Sabanin sufaye, su sufaye shehunan su sun fi sahabbai daraja. Sai za mu gaji sun yi maganar waliyai, ba suna maganar Abubakar bane, ba suna maganar Umar bane, ba suna maganar Usmanu bane, ba suna maganar Aliyu bane, ba suna maganar Abu Hurairah bane, suna nufin ko Inyasi ko Tijjani da sauran waɗannan tarukucin su ne. Ko gane bane, su ne waliyan su. Amma kai a matsayinka na mumini, waye babban wali a wurinka? Abubakar shi ne khalifa na farko, shi aka masa almishi da aljanna, magana ce Abubakar bil janna. Ga ayoyin Qur'ani wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar dan tabo kada muje wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar wal ladina tabi'uhum bi ihsan radiyallahu anhum wa radu anhu wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anhar khalidina fiha abada ذلك الفوز العظيم والذين جاءوا من بعد والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون والذين جاءوا من بعد يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. waɗannan ayoyi da malamin karanta ga baki ɗaya suna nuna cewa sahabban manzon Allah sun fi kowa daraja, sun fi kowa kima, sun fi kowa martaba. Sai yasa ma 'yan baya idan suka zo irin mu irin ku muka ce Allah ka gafarta mana, ka gafarta ma waɗanda suka riga mu da imani. Su wa suka riga mu da imani? Sahabbai. Kuma a ƙarshe muke cewa rabbana la taj'al fi qulubina gillan, kar ka sa mana hikidu na sahabbai. Duk wanda kaga yake da hikidu da sahabbai ba mutumin kirki bane. Sai yasa Imam Ahmad yake cewa duk wanda kaga idza ra'aita rajulan yantaqisu ahadan min ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fashhadu bi annahu zindiqun aw munafiqun. Duk wanda kaje na sukan wani sahabi da cikin sahabban manzo Allah, Imam Ahmad yake ka tabbatar wannan da suka din nan ko munafiki ne ko zindiki ne.